wallahi kin daukan katan baho ban taba sanin kin rina na ba irin jiya kamar ni dauke ki kai ki restaurants mu kashe sama da 20,000 in biya kuɗin mi bidiyo mi hotuna amma ba za ki iya saka bidiyo na ko hoto na a status ɗinki ba akwai ma bidiyon ma da muka yi tare kin yanke na kin dora a status ba ki san ki nuna ma kawayen ki ni da yan uwanki ta dauke ka baho aboki na baho ta dauke ka atan baho ba ta keke wallahi in gama kashe kuɗi a banza kenan ba za a nuna ma kawaye ni a matsayin saurayi ba saboda tsabar iskanci a lissafi ko ta biya ka kuɗin ka kin rana mutane wallahi a lissafi ko ta biya ka aboki na an biya shi kuɗin shi ni ina na ga kuɗi ya ce za ki post a status ba ki sa ni a status ba ni na kashe kuɗin da aka je ta dauke ka baho aboki baho katan baho ba kika dauke ni wallahi tallahi lai sai an biya ka ni ina na ga kuɗin da zan biya shi ke kina ji ko wallahi tallahi sai kin biya ni kuɗi ba zan kashe kuɗi a banza ba za ki iya nuna da Allah kun sani kun taba ganin a status ɗinta in ta kashe kuɗi a banza ma ba uban da ya san ina na ga kuɗin da zan biya ka to shiga ki postin ɗina yanzu shiga ki postin ne ki posta ko bidiyo za ki posta ni da ke a status ko hoto bari in posta ko ki biya ni wallahi na ba za mata ki ke gani aboki na posta shiga WhatsApp ki posta shi gashi na posta ba ki dai rihe kin saka irin mutum ɗaya zai gani ni kaɗai ba ko bari duba ma duba ga in za ka gani kai ma iskancin banza iskancin ni da kashe kuɗi kai ba za ma ki iya nuna ni imajin ga ƙawayen ke ba saboda ke su topic ce wallahi da sai kin biya ni kuɗi na wallahi ka san matan nan iska ne ba ka kashe kuɗi wa ba za a yi saka a status wallahi bari in gani na ta sa wallahi